Malam Ali Isa kai ka tafi nisa, fanta mai Allah dai ya tsare gaba da nisa. Dakta Ali Isa kai ka tafi nisa, fanta mai Allah dai shi tsare gaba da nisa. Malam Ali Isa kai ka tafi nisa, fanta mai Allah dai ya tsare gaba da nisa. Minista Ali Isa kai ka tafi nisa, fanta mai Allah dai shi tsare gaba da nisa. Malam Ali Isa kai ka tafi nisa, fanta mai Allah dai ya tsare gaba da nisa. Martin Dubbe kaga gari yangar da makata ce macuta, kai ka zama karfan kafa harshe da makoshi. sa'a ne Allah shi biya malam alkyauta ta bauta, haka rabbi ya so zariya ta makwabci kanawa. aiki da Ministan mu guda kafu guda goma iyawa, Allah shi biya malam ka burge kasata. Bismillah Allahu da shi yayi mutane, yayi musu rai ya bar su kuma haifa mutane, su haɗa kai ya so su kuma burge mutane. Mun ga ma'auni yayi mutum ya fi mutane, an yi alamu mun ga mutane na mutane, yayi ilimi wa mutum ya ba wa mutane, yayi mutum yayi rami a kuma gunna mutane, yayi mutum ya nemo ya kuma ci da mutane, yayi mutum zancensa yana gyara mutane, yayi mutum zancensa ya kan bata mutane, yayi mutum mai so ya ga ya kushe mutane, tsarki ya tabbata ga mai shirya mutane, yayi mutum mai son kai nai sama da mutane, yayi waɗansu su sun fi son saiwa mutane. Zan wake mutum ne mutum kuma na mutane, harshensa na mutane, hannayensa na mutane, ya ɗaukaka shi ma ya sami yabawa, fanta mai Allah dai shi tsare gaba da Malam Ali Isa kai ka tafi nisa, fanta mai Allah dai ya tsare gaba da nisa. Na ja ta da nisa, na kyala makusa, na tafi cikin shafin ilimin ka na dosa. Malam Allah ya yi ma baiwa ta masoya, ilimin ka ja maka haƙiƙar jama'a sa. Kai ne ka karantar, kai ne ka tunatar, kai ne wanda tamkar safa bashi a ƙasata. Ga misalai zamu bada karku mana tutsu, in an ce ma malam ka iya karatu, in ka iya karatun to ka iya rubutu, in ka iya rubutun ƙur'anin ka ya kyautu, in ka iya ƙur'anin shin ka yi digiri, in ka yi digiri shin kai PhD ne, in ka yi PhD shin kai MSc ne, in ka yi MSc banjin kai lecture, in ka yi lecture kai aiki a Madina, in ka yi wannan shin ko ka zama darakta, in ka yi darakta ko an yi ka minista. Ja dai gaba jirgi kai ka zama sarki na mutanen da ake baiwa madoki. Malam tafi zarce ko mun ka amince, lallai tafiyar taka tana nuna madauki. kai ka zama tilo hanyar da ka bullo, Koma wani ya zo to kai ne na farko. mai gaishe mu na ce Ku gaishe shi, mai gaishe mu na ce ku gaishe shi. Kowan magagatari ka mai kota mai murmushi, abin sha'awa dariyar ka ta kai ka. Kai malam taimakon ka dai ya kai ke mana ko halin mu ya ya kai. In an ce mu bar irin ka an taka, ko mulkin za a ba kama ka kai. Dar girma da ilimin ka duk sun kai, mu yanzu kasar uku ina kai. Mun dai buga tamburan mu dai kai, mu faɗa wa mutan kasar mu sai mun kai. Tun da ƙaunar al'umma ka ɗora kai, in wannan ya gama yami ko kai. Mu burin mu a ce mu ga ka a kai, Allah dai ya iya a kai har kai. Ta iske ɗan da ba shi girman kai, munan jama'a suna ta fatan kai. Kun daga darajar kasar mu har ta kai, Allah shi biya ku dan abin ya kai. Manya kullum suna ta addu'a kyan kai, Allah shi tsare ka ta wuce kai. Mun yi alaƙar mu da misalin kai na ɗaukan mutum da girma kai.
shi dai malami cikarsa sai ta kai haƙuri da sani kawar da kai kai su fasu zaki dawa da su an kai sabon giwa rufe shi sai dai kai shi kuma kifi ruwansa ne kyan kai in ya fito dutsuna a sa'ara kai dan konan ya daɗe gashi zai kai taɓa kalashi. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.